Tabbas tafiya da gwaninka akwai daɗi, gaskiya dokin ƙarfe, idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. A don haka 'yan Najeriya muke miƙa godiya cikin ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sama mana shugaba nagari na kowa, zaɓin Allah, wato Bola Ahmad Tinubu zaɓin Allah. 'Yan Najeriya suna ƙara godiya da zaɓin kyawawan muƙarraban gwamnati, sannan muna miƙa kyawawan addu'o'i nagari da fatan alkhairi zuwa ga Major General CG Musa a matsayin Chief of Defense, da kuma Air Marshal EAG Ogalla Chief of Naval Staff, Allah ya bada ikon riko, da kuma Chief of Air Staff HB Abubakar, Allah ya tabbatar da alkhairi, da kuma DIG Kayode Abetakum Inspector General of Police, da kuma Nuhu Bado Special Advisor on Security. Wannan sanarwa ce daga kungiyar Arewa Hausa Musical Artists Association of Nigeria karkashin jagorancin garkuwar mawakan Arewa KB insha Allah, KB insha Allah.